Assalamu alaikum uwana masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri namu, kamar da yadda muka yi muku alkawari a cikin bidiyonmu na jiya, cewa yau insha Allahu za mu kawo muku hanyoyin ƙarin ni'imar aure. To kuma yau shirin namu kacokan ya karkata ne inda za mu tattauna akan matan da suke da ƙarancin sha'awa ko kuma bushewar gaba. Yau za ku kawo muku hanyoyin warware wannan matsala a cikin izinin Allah. Ku biyo mu, amma kafin nan muna ci gaba da gaya wa mutane don Allah ku taimaka ku yi mana subscribe, ku yi following ɗinmu, sannan ku yi sharing a wannan site ɗinmu. Muna maraba da liking ko comment duk ku yi mana. Wannan matsalar ka ta bushewar gaba ita ce wadda take sawa ka ji mace gaba ɗaya ta ba ta da sha'awa, har ma waje ka ji ana cewa ba ta da lafiya. To a gaskiya wannan maganar ta rashin lafiya ta tabbata, domin ko rashin sha'awa ga 'ya mace lalura ne. Wata fa za ta kai ka ga mai gidanta ya taɓa ta, yana wasa da ita, amma ita ko a jikinta kai sai dai ta yadda ma a je a sadu, in an sadu kawai ita bata san wani daɗi ba. Hakika wannan lalurar za mu ba ku yanda za ku warware ta cikin hukuncin Ubangiji. Ko kuma hanya mafi sauƙi, idan kin samu wannan aya, kin samu dabino, sannan kin samu dabino, sai ki samu ki ringa daka shi. In kika shanya ya bushe sai ki daka, sai ki haɗa ki gauraya da garin habbatus sauda, ki samu madara ki ringa sha. Cikin hukuncin Ubangiji wannan matsalar za ta kauce. Amma ya kamata mai sauraro ko kuma wayuwar Allah ki yi amfani da wannan dama wajen amfani da wannan abun aƙalla sau biyu a kullum. Insha Allahu cikin sati ɗaya za ki zo ki ba mu labari. Za ki ba mu labarin yadda abin yake. A ƙarshe nake sanar muku da cewa insha Allahu daga zarar kun wannan haɗin sai dai ku ba mu labari. Sannan kuma muna ƙara jan hankalinku ku biyo mu ta cikin wannan channel ɗin namu ta hanyar subscribe, ku danna ƙararrawa, yanda da zarar mun ɗora za ku samu amsoshin tambayoyinku da kuke dakon a amsa, kuma za mu ringa ɗora muku abubuwan da suke da daidai buƙatunku cikin hukuncin Allah. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode.